su ne FB kamar yadda dazu sharu ya yi magana cewa komi yana da ilimi, hatta ilimin tasawuf yana da nasa ilimi. In shehunka na gabanka, ko da annabi Muhammadu ya bayyana, ka kuskura ka je ka kama annabi Muhammadu, ranar an fidda kai cikin hadara kenan. A wannan rana an shafe sunanka, saboda shehinkan nan shi ke gabanka. Wata rana an samu wani almajirin Sidi Abdulkadir Jailani yana shara a cikin masallacin Sidi Abdulkadir Jailani. A cikin shara sai Sayyidina Hidir ya bayyana mai. Da Hidir ya bayyana mai, sai Hidir ya yi mai sallama. Da Hidir ya yi mai sallama sai ya amsa. Sai Hidir ya kara sallama sai ya amsa. Hidir ya kara sai ya amsa. Sai Hidir ya ga kaman bai kula da shi ba. Sai Hidir ya tambaye shi, shin baka sanni ba ne? Na yi maka sallama so uku, ban gan ka zo ka ce mini komai ba. Shin baka sanni ne wa ba? Sai shi almajirin Sidi Abdulkadir Jailani ya ce, wallahi ban san ka ba, kuma ban neman ma in san ka. Sai ya ce mai, baka neman ka sanni, baka san ni ne ni ne Khidru alaihi salamu ba. Sai ya duba shaka sai ya dariya, ya ce wallahi ko da kai ne wane ne, ni dai mahabbatu Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani kafani fi qalbi. Yace soyayyen Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani ya ishe ni a zuciyana. Ni kowa zai zo ya saya gaba na ban ganin me shi, Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani shi nake gani. Yasa tasawuf ya nuna mana in kana da shehi, shehinka shi ke gaba, shehinka shi zai ja ka zuwa ga hadaran shehinsa. Sannan sai shehinsa kuma shi ya san fadan manzon Allah, shi zai ja kai ka hadaran manzon Allah. Sufaye su yi magana sun ce ishabu ma'allah fa in lam tutiku fashabu ma'a man yushibu ma'allah lituwassilakum barakata suhbatihi ila suhbatillah. Sufaye suka ce ku ta abota da Allah, amma sun san ba za a yi abota da Allah kai sai ba, sai suka ce in dai ba za ka yi abota da Allah ba, fashabu ma'a man yushibu ma'allah, kai abota da wanda ke abota da Allah. Saboda abota da wanda ke abota da Allah kana samun albarkan Allah, ke maka samu abota da Allah direct gaba daya. Yasa irin almajiran shehin da ke zama hasatan irin gagga ire-iren su Shehu Abdullahi mai Kano radiyallahu ta'ala anhu, gagga ne, sun kare cikin shehu, komin su shehu ne. Ko Shehu Abdullahi mai Kano idan aka bata mai rai, in ya fito yana zamne haka sai ya ce ku gode ma Shehu Ibrahim. Ya ce wallahi ba don Shehu Ibrahim na gabana ba, da na nuna muku wane ne ni Shehu Abdullahi mai Kano. To amma ina ladabi ne saboda Shehu yana gabana ne. Shehu Abdullahi mai Kano cikin soyayyen Shehu Ibrahim, wata rana ya saya ya ce, Allah ko me za ka bani in dai ba don albarkan Shehu bane fawo, to wallahi Allah kari ka ban son wannan abin. Ya ce ko me za ka bani in dai ba don Shehu Ibrahim ba, to Allah ka rika kayanka. Amma in dai Shehu Ibrahim ne, to ina marhaba da wannan abin. To irin shi muke gani, alheri ya tabbata ya kara tabbata. Yasa mu ba abin da za mu fani, godiya muka zo mu yi. Yanda muka gan huskan Shehu, ga haske, ga albarka, ga komai, saboda gani shi gani Shehu Ibrahim. Wanda bai taba gan Shehu Ibrahim ba, to yayi sauri ya zo ya gan huskan Shehu. Da kaga huskan Shehu, wallahi ka gan huskan Shehu Ibrahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.